Assalamu alaikum mai sauraro, barka zuwa wannan tasha mai suna Sadeeq TV. Muna masu baku hakuri akan shirin nan mai suna labari na wanda aka tafi hutu. Muna nan muna shirye-shirye, muna sanar da ku, amma insha Allahu kwanan nan za a dawo. Amma kar ka manta, in wannan ne zuwanka na farko wannan tashar, ka danna subscribing, ka danna alawan kararrawa yace zamu dinga sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Wannan shiri na labari na ya kamata a ce ka tsaya ka yi nazari a kansa, ka yi comment magan me ya kamata a ci gaba a kai, saboda ra'ayinku shine ra'ayin mu. Kar ka manta mai sauraro, akwai yaushe muna tare da kai, amma ka danna mana subscribing, ka danna alamar kararrawa. Mun gode da kallon tashin nan, Allah ya ban mu tare da ku gabaki daya. Mun gode sosai, Allah ya taimaka gabaki daya.